Babu shakka Ganduje ka zamo tauran giwa an buga an barka babu gwamnan talakawa. Babu shakka Ganduje ka zamo tauran giwa an buga an barka babu gwamnan talakawa. Babu shakka Ganduje ka zamo tauran giwa an buga an barka babu gwamnan talakawa. Bismillah Allah tabara ya jallaba ni muni almude kai kayo almadani wasu da faɗin ta adansa Allah mani sirka in wake baba gwamnan talakawa. Babu shakka Ganduje ka zamo tauran giwa an buga an barka babu gwamnan talakawa. Bari fifa na taba a yau na dana nima bai tuka zan zana na baba mai alfarma dan kwa Ganduje yanzu shi yake yin hidima kauyuka har birni yana ta aikin talakawa. Babu shakka Ganduje ka zamo tauran giwa an buga an barka babu gwamnan talakawa. Gaskiya daidai ce da ba ta sake riga a Kano yau Ganduje ne yake jan zoga Rinki Allah ya so Kano ba shi ne oga ayyuka yau ya taho da su na gyaran talakawa. Babu shakka Ganduje ka zamo tauran giwa an buga an barka babu gwamnan talakawa. Baba Ganduje Kano shi ba alkhairi ne shi yake raba aiki na kaurace ma zaune yau matasa a Kano kun gani shaida ne kadimul Islam ba wazannu zaɓin talakawa. Babu shakka Ganduje ka zamo tauran giwa an buga an barka babu gwamnan talakawa. O'o mai ja'in ja da baba yau ka makaro ba kai ramin kankara bi sai dai na aro ka kira taro ka gaza kana jin tsoro yau da dare mu kai ba ya kai kamata ya talakawa. Babu shakka Ganduje ka zamo tauran giwa an buga an barka babu gwamnan talakawa. A daga a raya kun gani sai kalwa cin itace a dawa sai a barwa giwa maganin tsami ko uwar gani sai kanwa zamanin yau Ganduje ne da mulkin talakawa. Babu shakka Ganduje ka zamo tauran giwa an buga an barka babu gwamnan talakawa. Mun ga Ganduje a Kano fa kowa ya bi yanzu mata da maza jihar mu kowa ya bi alhukum sa'a baba bulbe kowa ya bi da Ganduje usai baba gadan talakawa. Babu shakka Ganduje ka zamo tauran giwa an buga an barka babu gwamnan talakawa. Kanawa yau mun godiya ga gwamnan talakawa mai akida sannan yana da himmar talakawa ga misali zan ba ku yau mutanen mu kana ayyuka zan zana da yayi domin talakawa yau Kano ta yi kalkal kudu mahimmar sakanawa ga gadoji yan zamani yayo dan talakawa titina yayi domin mu zagaya mu talakawa masu inganci sai ka ce kasashen turawa lafiya ko ga magani a fannin gaggawa ga gini yayi da mataniti a ƙauye dan kowa ga gigin yi da zuruta ana ta aiki dan kowa asibitoci gyaran su dai ya gada dan baiwa yanzu aikin dai an gama su domin talakawa ga wata botuma yayi ayyuka dan talakawa ruwan famfo ya karata dukkan talakawa shi ya karasa aikin da yau ya gada dan baiwa ga matasa an ba su ayyuka duk talakawa bangaren ilimi ba shi yake son talakawa yayi gyara makarantun mu sun zama son kowa kanawa dai godiya muke mu talakawa kadimul Islam sannan kadimi gun talakawa mun ce ka da baba ladin talakawa. Babu shakka